A daren yau ne shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ci alwashin cika alkawarin da ya ɗauka na ruguje ƙasar Iran, wanda ya ce zai rushe ilahirin dukkan wani abu mai amfani na zamani, wato a civilization ɗinsu zai koma to the stone age, wanda ya ce zai rusa cibiyoyin makamashin nukiliya, cibiyoyin wutar lantarki, gadoji da dukkan ma wani abu da yake da amfani. Awanni kaɗan suka rage kafin wannan wa'adi ya cika, wanda ya ce da ƙarfe 8 na daren yau wannan hare-hare zai fara ƙaddamar da shi a cikin ƙasar Iran, muddin ba su zo kan teburin sulhu an daidaita da su ba, sun buɗe Strait of Hormuz kuma sun amince da ilahirin buƙatun ƙasar Amurka ba. Wannan lamari ya matuƙar girgiza duniya, ya ƙara jefa duniya cikin babban hatsari, wanda ake tunanin abin da ka iya zuwa ya dawo lallai babban lamari ne da ka iya zama ma ƙofar yaƙin duniya karo na uku. Al'ummar ƙasar Iran sun fito ƙwansu da ƙwarƙwatansu, mata da ƙananan yara har ma da manya sun kewaye ilahirin gadojin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ci alwashin zai rugurguza su. Haka zalika cibiyar wutar lantarki ma sun zo sun kewaye ta, suna ta ɗaga tutocin ƙasar Iran wanda suka ci alwashin cewa idan fa za a kawo wannan hari sun sadaukar da rayukansu sai dai a haɗa da su, wanda ko tabbas idan ƙasar Amurka da Isra'ila suka kuskura suka yi wannan aiki lallai za su tafka babban kuskure irin wanda ba su taɓa tafkawa ba a faɗin duniya, wanda su haɗa da al'umma mata da ƙananan yara waɗanda suka sadaukar da rayukansu suka yi waɗannan gadoji tun yanzu duniya tana kallon me zai iya faruwa. Ita kuwa a ɓangaren ƙasar Iran ko gezau, hasali ma tun da barazana ce aka yi na cewa sai ta zo kan teburin sulhu an tattauna da ita ko kuma ta buɗe Strait of Hormuz kuma ta amince da ilahirin ƙudurorin Amurka, to ita ma ta ce ta ma toshe dukkan wata ƙofa ta tattaunawa da ƙasar Amurka. A yanzu maganar da ake yi, maganar wai ta zo ma kafin lokacin domin a dakata da kawo wannan hari babu ita. Ma'ana yanzu ita ma da yanzu ta janye daga dukkan wata tattaunawa da ƙasar Amurka, kuma tana jiran waɗannan hare-hare da aka ce za a kawo mata, wanda ta ci alwashin mai da mummunan martanin da ba zai ma Gabas ta Tsakiya daɗi ba da ƙasar Isra'ila, wanda ta ce za ta ɗanɗana musu kuɗarsu kuma ta shirya tsaf domin mai da zazzafan martani. Wannan lamari ya janyo hankalin al'ummar duniya gabaki ɗaya, wanda a yanzu haka da nake muku wannan bidiyo an yi zaman gaggawa na United Nations manya-manyan ƙasashen duniya sun fito sun taru sun tattauna game da wannan abu da yake shirin faruwa, wanda abin mamaki mafi akasarin ƙasashen duniya fa sun juya wa ƙasar Amurka baya, wanda suka ce ba su amince da wannan mataki da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake shirin ɗauka ba. Kuma suka ce maganar buɗe Strait of Hormuz magana ce da ya kamata a bi hanyar diflomasi domin a bi a warware wannan matsala, wanda wannan ma wani babban ƙalubale ne ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wanda yanzu haka an yi conclusion a wannan zama cewa ba a amince ƙasar Amurka ta kai wannan farmaki ba. Amma kun sani cewa duk lokacin da ƙasar Amurka ta yanke shawarar za ta aikata wani abu, to fa duk duniya ba mai iya taka mata birki, za ta iya karya kowace irin doka kuma babu mai iya hukunta ta, wanda wannan zai iya zama wata gaɓa da za ta canza siyasar duniya da ma yadda al'amura suke kasancewa. Duba da yadda a wannan karo fa al'ummar duniya ce ta hau kujerar naƙi a kan abin da ke shirin faruwa, wato wani babban lamari ne ya tunkaro duniya. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya yayyafa ma wannan fitina ruwa. Shugaban ƙasar Amurka dai a yau ma dai ya ƙara wallafa rubutu wanda ya tabbatar da fa zai kai wannan hari da misalin ƙarfe 8 na dare, wanda yanzu haka bayan an gama wannan tattaunawar hankalin duniya na jiran lokaci ne kawai ya cika. 'Yan awanni ne suka rage a ga zai kai wannan hari ko ba zai kai ba, zai haɗa da waɗannan civilian ɗin da suka kewaye waɗannan gurare ko ba zai haɗa da su ba. Wannan shi ne abin da al'ummar duniya take kallo, wanda wannan dai ya janyo ana ta cece-kuce da taƙaddama, ana ta ƙoƙarin a shawo kan wannan matsala ba tare da an kai ga wannan mataki ba. A ƙarshe dai abin da aka gano shi ne ƙasar Amurka ta bi dukkan wata hanya da take ganin za ta iya samun nasara a kan ƙasar Iran, ta kasa samu, wanda shi ne ta ɗana wannan tarko, wanda wannan tarko yana da ƙofofi guda biyu. Wato ƙofa ta farko shi ne ko dai ƙasar Iran ta ji tsoro ta buɗe Strait of Hormuz kuma ta zo kan teburin sulhu, wanda hakan yake nufin ƙasar Amurka ta ci nasara ta kai tsaye, ma'ana ta firgita ƙasar Iran, ta ba ta tsoro, ta tsorata, ta karaya, ta zo kan teburin sulhu, ta miƙa kanta, ma'ana yaƙi ya ƙare. Ko kuma al'ummar duniya ta yi ca ta zo ta shiga cikin lamarin a sulhunta yaƙi ya dakata. Wato tarko suka ɗana mai baki biyu, wanda kowanne idan aka yi amfani da shi sun tsira. Ma'ana idan ma aka sulhunta wannan yaƙi kenan ba za a zarge su da gazawa
ko kasa kawo ƙarshen Iran ba, za su ce ai lallashinsu aka yi aka ƙwaci Iran da ƙyar a hannunsu. Ma'ana lallai sun yi babban hikima a wannan gaɓa, wacce gaɓa ce da ake ganin cewa sun ɗana tarko mai baki biyu, ta shi suke so su tsira. Wasu kuma suna ganin cewa fa ƙasar Amurka fa musamman wannan shugaba da yake kan mulki Donald Trump mutum ne mai kunnen ƙashi. Idan ya ce zai abu dakatar da shi ba ƙaramin abu ba ne. Domin kuwa al'ummar ƙasar Amurka kaso 65 ba sa goyon bayan waɗannan abubuwan da suke faruwa, amma ya kunnen uwar shegu ya ci gaba da yaƙar ƙasar Iran. Don haka ake ganin babu makawa fa hare-haren da ya ce zai kai ɗin nan zai kai, sai dai gaskiya da kamar wuya. Domin duba da yadda al'umma suka kewaye infrastructure na ƙasar Iran, gadoji guda 5 manya-manya wanda suka fi kowanne daraja a cikin ƙasar Iran, a yanzu haka mutane ne shaƙare a kan waɗannan gadoji, 'yan makaranta, mata da ƙananan yara har ma da tsofaffi. Haka cibiyar da take ba da wutar lantarki, babbar cibiyar ƙasar Iran, ita ma an nuno mata da ƙananan yara har ma da tsofaffi suna ta ɗaga tuta sun kekkewaye waɗannan gurare. Kuma waɗannan su ne jerin gurare da shugaban ƙasar Amurkan ya ayyana zai kai waɗannan hare-hare a kansu. Shin shugaban ƙasar Amurka zai kai wannan hari ko ba zai kai ba? 'Yan awanni kaɗai suka rage mu shaida haka. Su kuwa a ɓangaren ƙasashen Larabawa tuni cikinsu ya ɗori ruwa, domin kuwa suna ɗaya daga cikin waɗanda za su ɗanɗana kuɗarsu muddin wannan hari ya faru, wanda su ma sun fito sun fara aika saƙo ga al'ummar duniya ga ma shugaban ƙasar Amurka na duba yiwuwar fa kar a kai wannan hari, a duba hanyar tattaunawa ko dai wata hanya a dakatar da wannan yaƙi, wanda suka ce tunda aka fara wannan yaƙi fa suke tafka mummunar asara, kuma ci gaba da wannan yaƙi kuma babbar asara ce a gare su, musamman wannan mataki da ake so a shiga na tsallake iyakoki na dakarun sojoji da military facilities. Ana so a koma kan infrastructure, wanda sun sani cewa fa suna da abubuwa masu daraja masu tsada, wanda kowa ya sani a faɗin duniya a yanzu babu mutanen da suka shahara wurin ƙawata garurrukansu da abubuwan sha'awa da ƙawa kamar ƙasashen Larabawa, amma ba su da ƙarfin soja ko makaman kare kansu. Ƙasar Iran ta ce tun da suka sake suka bawa sojojin ƙasar Amurka base a ƙasashensu, ko mafi akasarin waɗannan base ɗin da su ƙasar Amurka take yaƙar su, to fa wannan ɓarna da ake cewa za a yi ma ƙasarsu, to fa suna ɗaya daga cikin waɗanda za su girbi abubuwan da suka janyo ma kansu. An nuno hoton wata gada kyakkyawa a ƙasar Saudi Arabia, wanda tana ɗaya daga cikin jerin gadojin da Iran za ta kai ma hari. Ƙasar Qatar kuwa da UAE da Bahrain su ma suna daga cikin jerin waɗanda za su ɗanɗana kuɗarsu, domin suna cikin wannan yaƙi ka'in da na'in. Don haka ne ƙasashen Larabawan suka fara mita suna magiya suna ƙorafi ga ƙasar Amurka da cewa fa kada ta kuskura ta afka ma ƙasar Iran, kamar yadda shugaban ƙasar Amurka ya lashe takobi ya ci alwashi yau da misalin ƙarfe 8 na daren yau zai shafe tarihin abubuwa na wayewa na zamanin cewa da ƙasar Iran take da su, ma'ana dukkan wani infrastructure yau ƙasar Iran za a mai da shi baya, za a rugurguza shi. Wato wannan wani babban lamari ne mai cike da ban tsoro da fargaba, domin ta iya yiwuwa akwai wasu abubuwa fa da ƙasar Iran ɗin ita ma take ɓoye da su, wanda idan aka kai irin wannan mataki na ganin cewa za a mata muris-kurmus, to fa ita ma za ta iya fito da wasu makamai da ba a tsammani ta mai da martani, wanda hakan ka iya tunzura yaƙin ya escalating ya kai matakin da ba a fata kuma ba a burin ya kasance. Abubuwa dai suna ta faruwa, ana ta kallon wannan yaƙi a matsayin asali wanda ya rura shi ita ce ƙasar mutanen, wadda a yadda aka yi fashin baƙi da sharhi akan abubuwan da suke faruwa fa ƙasar Amurka ta faɗa komar ƙasar mutanen ne, wanda take amfani da ita domin cimma buƙatunta na asali. A yadda wani mai sharhi da fashin baƙi ya hasashe a yadda ƙasar mutanen take amfani da ƙasar Amurka, wato ma'ana ita fa ƙasar mutanen wato ƙiyayyata ta kai ga hatta ita kanta ƙasar Amurkan da take amfani da ita, akwai wani buri da take da shi na ta tabbatar an kore ilahirin sansanin sojojin ƙasar Amurka a gabas ta tsakiya. Wannan zai ba mutane mamaki, amma a yadda aka fassara lamarin na fahimci cewa akwai ƙanshin gaskiya a ciki. Ma'ana ƙasar Amurka a cikin manya-manyan ƙasashen Larabawa da ƙasar mutanen take da adawa da su, ko kuma suna ɗaya daga cikin ƙasashen da take ikirarin idan ta tashi kafa Greater Israel inda take ikirari akwai wasu yankuna da take da hurumin zuwa ta karɓe su, kamar ƙasar Syria, kamar ƙasar Turkey, kamar ƙasar Saudi Arabia da sauransu, wanda akwai wasu shashi da take cewa suna ɗaya daga cikin map ɗin da take so ta ƙara kafawa na Greater Israel. Kuma duka waɗannan ƙasashe suna da kyakkyawar alaƙa da ƙasar Amurka, wanda kuma akwai yarjejeniya ta tsaro a tsakaninsu. Kuma ita ƙasar mutanen tana so a yanzu haka ta tunzura ƙasar Iran
a kai matakin da Iran sai ta fatattaki ilahirin waɗannan sojoji ko kuma wannan base da ƙasar Amurka take da su a wannan ƙasashe, ta yadda waɗannan ƙasashe za su zama su ne suke ba wa kansa kariya. Kuma kun san irin matakin da ake so a ɗauka a Gabas ta Tsakiya, ya zama da babu wata ƙasa ta musulmi da za ta iya ƙera wani makami mai dogon zango ko mai wani hatsari. A'a, ba a yarda da haka ba, saboda ana tunanin wai idan ƙasashen musulmi suka mallaki irin waɗannan makamai masu hatsari, za su afka ma ƙasashen da suke da saɓani da su. Ma'ana su dai sai dai a bansu defenseless duk lokacin da wani rikici ya faru, a kai musu hari a duk lokacin da ake so, a ƙone duk inda aka ga dama. Wanda idan ƙasar Iran ta yi nasarar, idan ƙasar mutanen ta yi nasarar tunzura ƙasar Iran a wannan yaƙi da ake fafatawa, ta ƙone ilahirin base ɗinsu da suke Gabas ta Tsakiya, ta kore su gabaki ɗaya, yanzu zai zama da cewa babu kowa a Gabas ta Tsakiya sai ita, ta yadda da zarar ta fara yaƙin karɓo waɗannan shashina da take magana za ta karɓa na kafa Greater Israel, to fa babu mai iya dakatar da ita a faɗin duniya, domin dama ƙasashen Larabawan ba su da wani makami da za su iya kare kansu, sai dai sai Allah ya isa. Wanda wannan lissafi ya mun kama da gaskiya, wannan ya tabbata, duk da ita a yadda aka yi lissafin cewa domin babu wani abu da take buƙata na ƙasa a cikin ƙasar Iran da take tunanin shi ma yana cikin wannan Greater Israel da take ƙoƙarin kafawa, amma ta sani ƙasar Iran tana da ƙarfin da ita ce kaɗai za ta iya fatattakar ƙasar Amurka a Gabas ta Tsakiya, wanda bayan ta fatattake ta, ita kuma sai ta cimma abin da take so ta cimmawa cikin sauƙi. Wanda wannan lissafi lallai ni ma na duba na ga cewa akwai ƙanshin gaskiya a cikin shi, domin ɗaya daga cikin muradun ƙasar Iran a wannan yaƙi da ake fafatawa yana da alaƙa da cewa fa hatta waɗannan base ɗin da ƙasar Amurka take da su a Gabas ta Tsakiya, sai ta tashe su ta bar Gabas ta Tsakiya da su, wanda kusan tarko ne a ita ƙasar mutanen ta ɗana a kan ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka, wanda tarkonta na shirin tabbata. Shi yasa duk wani teburi da aka bi na yin sulhu sai ta lalata shi. A da ana tunanin cewa ƙasar Amurka ce take amfani da su, amma a yanzu ya riga ya bayyana ma duniya cewa ita ce take amfani da ƙasar Amurka, domin a tarihi dukkan yaƙe-yaƙen da aka yi a Gabas ta Tsakiya da ƙasar Amurka, ita ce ta janyo su ta jefa su cikin waɗannan yaƙe-yaƙe. Haka zalika wannan yaƙi ma ta janyo shi ne a zo a yi mata wannan yaƙi, wanda a ƙarshe idan Amurka ta yi nasarar raunata ƙasar Iran, ma idan Iran ta yi nasarar korar sojojin ƙasar Amurka a ilahirin Gabas ta Tsakiya, to yaƙi ya tabbata yadda take son shi, ta yi nasara kenan, ta yi winning. Wannan dai hasashe ne na masu sharhi da fashin baƙi, ba tabbataccen lamari ba ne. Na hakaito muku ne kaɗan daga cikin abubuwan da ake lissafawa ƙasar mutanen tana so ta cimmawa a cikin wannan yaƙi, wanda abubuwa da dama sun yi kama da gaskiya a cikin wannan hasashe. Wannan dai shine halin da ake ciki a yanzu. Yanzu dai muna jiran 'yan awanni ƙalilan mu ga me zai faru. Za a kawo wannan hari? Ba za a kawo ba? Lokaci ne zai tabbatar da haka. Amma dai a yanzu haka an gama tattaunawa a United Nation cewa fa duka sun hau kujerar naƙi, ba su yarda Amurka ta kai wannan hari ba, amma za ta kai ba za ta kai ba, za mu jira lokaci. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.